Annabi ya ce wa kawun shi wan mahaifin shi, ya kawu ina son ka. Salatu tasbihi wata sallah ce mai daraja jama'a, za mu rufe da ita ne kadai saboda mun yi alkawari. Manzon Allah ne ya ainihin ba da falalatta kamar yadda hadisin ta yazo cikin musnad al-Imam Ahmad da sunan Ibn Majah da sunan Tirmidhi da Abu Dawud. Hadisi ne ingantacce, babu shakka game da ingancin shi, ko da wasu malamai ne suke ganin akwai wasu riwayoyi ba su inganta ba, amma dai asalin hadisin ya tabbata. Annabi ya ce wa kawun shi wan mahaifin shi, ya kawu ina son ka, zan yi maka wata kyauta, zan yi maka wani alheri da Allah zai gafarta maka laifuffukanka baki daya, ƙanana da manya. Ya faɗi falaloli masu yawa. Ita sallar raka'a hudu ake yi, kamar la'asar ko azahar ko isha. Yadda kaga sallah azahar ko la'asar ko isha duk ɗaya ne. In ka so za ka yi karatu a bayyane, in ka so za ka yi a sirrance, ko dai ka yi raka'o'i hudun duka a bayyane, ko hudun duka ka yi su a sirrance, ko ka yi biyu a sirrance biyu a bayyane kamar yadda kake sallar isha, ko dai haka. Ita ana karanta mata fatiha da sura ne a cikin kowace raka'a, dan bambancin kenan. Duka raka'o'in hudu kowace fatiha da sura, fatiha da sura, fatiha da sura, fatiha da sura, duka haka ake. Mu kiyaye wannan. Idan ka gama karatun fatiha da sura ba ruku'u za ka yi ba, ita sai ka yi tasbihi, sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, ɗaya kenan. Sai ka yi so goma ɗin nan 15 a tsayuwa, so 15 a tsaye. Sannan sai ka yi ruku'u, ka yi zikirorin da ake a ruku'u, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kafa ɗaya ko uku. Sai ka ainihin sake yin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, kaga 25 kenan. Ka sake yin ainihin dagowa daga ruku'u, ka sake sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban barakan fihi. Sai kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, 35 kenan. Sai ka sake yin sujuda. A sujuda an kai subhanallahi menene subhanaka allahumma ako subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, in kai zikirorin da ake yi a cikin sujuda. Sai kuma sai ka zo kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, ya zama nawa kenan? 45. sai ka dago daga ainihin sujuda, ka yi zikirin da muka faɗi ɗazu ake tsakanin sujuda guda biyu. Sai ka sake ainihin maimaita wannan tasbihin guda 10, 55 ko? Ka sake yin sujuda, in kai zikirin da ake na sujuda sai ka sake tasbihi 10, nawa kenan? 65. To yanzu kana sujuda ta biyu kenan. To sanda ka ɗago daga sujuda ta biyu, kaka miƙe tsaye kamar yadda muka ce ɗazu, za ka yi jilsatul istiraha. A jilsatul istiraha ba wani zikiri da ake a jilsatul istiraha, sai dai kai tsaye sai ka ainihin yi wannan tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ba 75 ba? To kaga 75 tunda aka ce raka'a 4 ya zama 300 kenan. 75 times 4 300. Nan ka yi 75, ka sake yin 75, nawa kenan? 150 ko? Ka sake yin 75, ka sake yin 75, kaga 300 kenan. Manzo Allah ya ce duk laifukan ka za a gafarta maka insha Allah. za ka iya yinta da rana ko da daddare. Manzo Allah ya ce in za ka iya yi kullum ka yi, in ba za ka iya ba ka rinka yi duk mako, in ba za ka iya yi ba ka rinka yi duk wata, in ba za ka iya yi ba annabi ya ce ko so ɗaya dai kafin Allah ya ɗauki ranka ka yi, tana da lada. Wannan ita ake kira salatu tasbih. Jama'a mun gane wannan da kyau? To sallah generally in ka idar da sallah duka, wannan ita ce ka'idar da muke so mutane su gane. Misali a ce ka'idar da sallah asuba an kai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to ba a so kai sauri ka gyara zamanka. A'a, idan kai sallama sallah kafin ka gyara zamanka za ka yi astaghfirullah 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Allah kai ne aminci, aminci daga wurinka yake, albarka da ɗaukaka ka suna da yawa ya Allah.
sannan sai ka gyara zaman ka, duk irin zaman da kake so sai kai. Kana son ka zauna haka ne, kana son ka zauna haka ne, kana son ka miƙe kafa ka ne, babu laifi. Wasu suna cewa wai ba a miƙe kafa a masallaci, ba laifi, za ka iya miƙe kafa yadda kai. Imam Bukhari ya ruwaito, yana cikin Riyadus Salihin. To yanzu abin da ya rage sai zikirori da ake yi, zikirori da mutum yake. Manzo Allah ya ce in za ka yi zikirinka ka yi da yatsin dama, haka aka ga manzon Allah yana yi. Da wannan ne nake nuna mutane falalar yin tasbihi da duk wani zikiri da za ka yi da yatsinka na dama, ba a haɗawa da yatsun hagu. Kuma wajen yi din ba a yin haka, ba a haɗa duka yatsu haka wajen jikin cikin tafi, ba cikin tafi ake kirga ba, lankwasa yatsan kake haka. Subhanallahi subhanallahi subhanallahi, haka aka ce kana ya aqidu tasbiha, annabi yana kudurta tasbihi. Kudurta shine kamar kana kukkulla haka ake so. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 99. Ya tabbata manzo Allah ya ce ai haka. Annabi ya ce kowace sallah zaka iya karanta ayatul kursi in ka idar da ita, kayi falaki, kayi nasi, kayi qul huwallahu. Amma sallar magriba da isha zaka ainihin yi falaki da nasi da qul huwallahu da ayatul kursi kafa uku. Amma sauran salloli kafa ɗaiɗai. Amma sallar asuba ayatul kursi kafa uku in ka idar, qul huwa kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, asuba ma haka. Amma azhar, la'asar, isha su za ka yi kafa ɗaiɗai. Akwai addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa azabil qabri. An samu al-Imam al-Hakim da Ibn Sunni sun ruwaito sahihin hadisi ne. Allah ka raba ni da kafirci da fatara da azabar kabari. Akwai Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ko sallar nafila ko farilla. Abu Dauda ya ruwaito, annabi ya ce kakka sake ka tashi baka yi ba. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, Allah ka taimake ni wajen ambatonka da godiya gare ka da kyautata ibada gare ka. Ina fatan jama'a musulmi sun gane wannan a takaice su ne kaɗan daga bayanan da dama na alƙawuranta mana cewa zan yi mana dangane da siffar sallah annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin da ya zo ainihin a cikin alƙur'ani da sunna. Kamar yadda na bayyana mana, na ce waɗannan bayanai na gabatar da su ne ƙarƙashin littafin sifatin salati Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kanshi, da kaifiyatus salati ta Sheikh bin Baz, Allah ya gafarta mishi, da littafin akhta'ul musallina na ainihin Siddiqul Minshawi, da kuma littafin Al-Qawl Mubin fi akhta'il musallina. Littattafai biyu daga cikin farko, sifatus sala ta Albani da kaifiyatus sala ta bin Baz, suna siffanta sallah ne.